Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Dan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa an yi fira da Sunusi Ahmad Awwal, ɗan asalin ƙasar Ghana, wanda suka kawo ziyara babban birnin Yamai. Wannan ziyara sun kawo ta ne da nufin gudanar da da'awa da kuma addu'o'i dangane da waɗannan kwanaki masu muhimmanci guda 10 da muke ciki, wato Ayyamut Tashrik, wato kwanaki 10 kafin babban sallah na wannan watan na Zulhijja, da kuma falalansu da kuma suka zo wannan ƙasa domin su taya wannan ƙasa addu'an zaman lafiya da ci gaba mai ɗaurewa. Idan daga baya kuma za mu ji labari dangane da wannan kwamiti wanda yake kula da alaƙa tsakanin farar hula da kuma jami'an tsaro, wanda suka haɗa kansu domin ciyar da ƙasar tasu gaba da ba ƙasar nasu tsaro, inda suke rabon kayan abinci ga al'ummomi domin samun cikakken haɗin kai da goyon baya don ciyar da ƙasar gaba. Ga dai labaran dalla-dalla. Za mu ji cewa an yi fira da wato Malam Sunusi Ahmad Awwal, hafizi na Alƙur'ani mai girma, wanda yake yi ma Alƙur'ani hidima, kuma malami mai da'awa ɗan asalin ƙasar Ghana, wanda suka kawo ziyara babban birnin Yamai. Ya bayyana wannan ziyara maƙasudin ta shi ne don ganin yadda wannan kwanaki 10 masu albarka, da nufin yin addu'o'i da kuma tunatar da al'ummomi falalan waɗannan ranaku guda 10. An tambaye shi dangane da waɗannan ranaku, kuma ga bayanin da ya yi. Ya ce a ranar farko shi ne aka ce a wannan rana ne Annabi Adamu ya nemi gafara ga Allah Maɗaukakin Sarki dangane da cin wannan bishiya da ya yi, wanda Allah ya hana shi ya ci wannan bishiya, shi kuma ya ci tare da matarsa Hawwa'u. Ya ce a wannan ranar ne suka nemi gafaran Allah, inda suke faɗin Allahumma zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sannan ya kuma yi addu'o'i ga shugaban ƙasa da kuma shugabannin gidauniyar RTN da ɗaukacin al'umman ƙasar da kuma ƙungiyoyin IES, da nufin Allah ya taimake su. Ya yi bayanai dangane da waɗannan ranaku guda 10, inda ya ce bayin Allah su kasance suna yin duk wata aiki ta ibada wacce za ta kai su
ga samun ladaddaki domin darajoji da ke ɗauke da waɗannan kwanaki guda 10. Idan muka je dangane da rabon abinci da ake ba mabuƙata da masu ƙaramin ƙarfi wanda sojoji suke gudanar da ba da waɗannan abinciccika, shugaban gundumar Tawa ya ce wannan rabon sojoji sun saba yin shi don talakawa su san cewa jagorori suna tare da su. A cikin shirin nan na ceton ƙasa, wacce aka haɗa hannu da jami'an tsaro da 'yan ƙasa don ci gaba da rabon abincin domin tallafawa 'yan ƙasa, an gudanar da bikin rabon abincin ga mabuƙata a yayin karɓar abincin da ke gundumar Tawa. Firefe na gundumar Tawan, wato Nasiru Sa'idu, shi ne ya jagoranci rabon wannan abinci kashi na biyu. Don su raba ma masu ƙaramin ƙarfi da ya haɗa da mai da masara da hatsi da shinkafa da kuma maganin idanu kyauta. Shugaban gundumar Tawa ya ce wannan rabon sojoji suna ƙoƙarin yin sa ne domin samun haɗin kai da kuma ci gaba da samun haɗin kan al'ummar ƙasa domin ciyar da ƙasar gaba. Wannan al'amari yana ƙara soyayya tsakanin sojoji da farar hula, kuma wannan haɗin kan shi ne ƙasa ke buƙata, musamman shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa wato Janaral Abdurrahman Chani tare da Firaminista Ali Mohammed Lamin da nufin haɗin kai don kawo ma ƙasa ci gaba. Wakilin Sarkin Bambai ya gudanar da nashi jawabin, inda ya yi godiya ga Majalisar Ceton Ƙasa da nufin samun haɗin kai da kuma godiya gare su.